abokina kana shi Allah jiya ina zuwa masallaci sai na iske liman bai zo ba jama'a gaba ɗaya suka ce mama yau ja mu sallah na ja su sallah tun daga farko har ƙarshe har ƙarshe kai da ku alhali baka iya ba wani ƙwarar kuwa billahi lazi karya kai amma ba kai alhali ba wallahi karya kai to in ka bi alhali gaji ka biyar sabuwa ta ko kari ba ta da jikka biyar zan maka ka bi alhali wanne ta ciwu wanka jikka biyar ta ciwu to biye in dai ka biye ga ta je jikka biyar ta inda ba kasa ake gardama kokowa ba yau ba ka yarda da ni ba na yarda da kai kawo in rike ma mayo karatu a bashi bashi na yarda da shi in dai bi alhali ka bashi an gama to bi bismillah kun shirya mun shirya ita mu so amma yi alhamdu lillahi rabbil gairil magarubi ku dakata ku bari tsayin saki ku tsayin saki alhamdu lillahi rabbil gairil magarubi alaihim ba mama yau ba ka yaba haka nan bane kai dati kaniyo saba ni ga wani alhamdu to te mu bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin amin yaro ba ni cikin ba ni sakin mashi fofo da kokoli ne mama kaji kunya da girman ka kaji kunya